Nusrah, Nusrah, Nusrah. Haba Nusrah. Tun da ina ta miki magana zaki shiru ki kyale ni. Me ya faru kana ta bina kana ta kwala min kira? Malam ni ba daidai da kai bace, ka je can ka samu daidai da kai, ka ji ko? Kai ne kenan. Baka daddara ba. To jira ni ina zuwa. Daga yau aka ce ka ƙara zuwa gidanmu ba za ka zo ba. Maza! Shan. Farin ciki na ke ɗaice, zaɓi na ce, ko na yi fushi sai na huce, kar in kauce, ki so na ko shafi ɗai ne. To jama'a, yanzu tunda mai gayya mai aiki ta ƙaraso wanda sanadiyanta ne muka taru a wannan wuri. Jama'a da Allah tafa mata. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira babban mawaƙinmu wanda duniya ta sani ya yi suna taurarin shi suke haske, shine Umar Barista. Jama'a da Allah tafa mishi. Na kasa gayo kanke duk sun zauce. Ai Nusrah bebin ai ita daban ce.